Saraki, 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 Saraki. Ha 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 ha. Hey JB, big time don't line for tower, right? Yeah, I remember going Saraki. One kish coin these days, right? Came as one nagara by a kala, came one nagara by a kala. So at the end of the day, that's someone at Amazon one kina about almost 10 million. So go ahead, if you want to chill out. If you want to have a jolly good ride, just be with me, right? as usual, bro, as usual. Trust me, right? I'm inviting all you guys. Let's come have a cool time together. We'll come with that Italy. Zamagara, that's one thing. That's my advantage in here. Sammy, I'm masculine, Garori, Kemuswayo. Su fito da kudin abu ta kansu kawai mu ba sai mu musu for wannan ba right ko dan dabaru ne haka dai kawai sai mu ka gane dai me yake. Okay guys, but make sure you selected the best girls in town. I mean the best girls in town. So nake so kai selected. So that's cool. Kin ga ke babu wani ciniki babban kaya ce ko ba ka ba. Bawon Allah da ke gani ki ba bakware ba amma ne kawai gashi nan. Okay. Damun na dauko ki ne dan mu wanke shi. Yawwa. In ya fito ki nuna kina so in saye miki ki shekara ba ma kallon ki zai ba ma shekara ba ta da amfani sai da ke ga magana mai yauki. Amma ne miliyan guda za ki nema sai in dau 700 sai ki ja 300 alfa. Haba, ka ma zo da renan hankali. A miliyan 1 ka bani 300 ka dauki 700? Ai ka zo da badala, haba. Kai ka ji wani samun waje. Kin san shi ne jaji boki ba ne fa baiwa Allah na ba. In ba ni za a samu miliyan 1? Kada ku to kin gane ba a to kin yaki aka ne wa kina ki amki kai za ka sauka kin zauna kina wani rudani. Kai kin ga Allah ya basara. Skido. Saraki mai duniya. Ya kake? Wallahi am cool so ake as usual. Ma ya kike? Lafiya bara ya aiki. Lafiya sannin ki ko? Saraki hakura ba kai da wannan waje-wajen ka jiyo wannan ita ce mata aure wannan barin ga ma wannan fa kyutar ce wallahi kai bar ma ga ma posh ce wallahi kawai me gaba daya. Skida. Allah ya miji da dogo abinda yake magana shine me matsalarki me problem ɗinki. Okay, problem ina da 1 million. Gaji Allah bai ba sa kati ba wannan to da kuke da maka kafin ya faru zuwa zance ne. Yawwa zai ba da ba wani abu. Skido. To waje nake. Skido. Ai Allah ya yi ta. Gaji. Za a shiga jim ne. Zai shiga jim. Zai shiga jim. Ni yanzu da jim ne na yi wannan tumuntu a bayan ranar wani jim. Ya da wani jim. Dai ka ji da masu. A ni ne in ji da masu. Amma fa tsaya ka ji.
wannan raina hankalin da ka zo da shi ba zan ɗauka ba. Ya za ka bani 100? To ke lalace kina da kudin na da shi da kan ma yake mu da sai ka ɗauki shida? Tashi mu je a karba. Na ma a raba daidai. A raba. Sunan wani abu shi karau. Ke kuma nan zaki. Allah haƙi na ko tare da. Ewa ne. Wannan ne a dauke ya masifa ne. Ale dama ina son in zo in same ka saboda wasu abubuwa da naga sun canja. Shi sa nace to ya kamata in zo in same ka. Abubuwan da suka canja shine Alhaji abubuwan da kake yi yanzu ba ka yi. Misali kamar taimakon makarantun islamiyya da ginin masallatai. Saurara, ba don ina jin nauyinka da kunya ba da na keta ma rigar rashin mutunci. A baya na yi, idan na ce aje a kawo min estimate, idan masallacin zai ci naira miliyan 50 sace min miliyan 120. An zazzalince ne a baya, yanzu na sa kafa na taki. Mu bar wannan maganar. Ni mai gaya ma gaskiya ne. Da Allah saurara, ka rike gaskiya ka. Abinda nake so in gaya ma a yanzu shine na yanke shawara. Dan wajena ya daina bin titin mota. Duk tarin motocinka da wanda suke gurinsa to kana so ka ce sama zai rika bi? Shi yasa nake so in dinga zama da mai yake na so da hangen nesa. Yanzu haka maganan da nake ma na sa a yi mun order na helicopter Saraki zai dinga hawa. Sai ka ci an gama mummunan abu. Helicopter? Kwantar da hankalinka don Allah, wannan ba wani abu bane. Mutane nawa ne in ka fita kasashen Laraba da masu kudin zaga suna da jirgin sama da sauransu. Ai wannan ba wani abu bane. Abinda nake so da kai dama, ka fara mun maganar kayan abinci ka da sauransu ya kare. Abinda za a yi, ina yaron nan Hassan, ka san yaro na Hassan, to zan turo shi zai kama pickup ɗaya na shinkafa, pickup ɗaya na masara, pickup ɗaya na gero. Baya ji baya gani, sai ja nake, sai tarawa nake, ja nake, bani yake ni tara nake, bani yake tarawa nake. Saboda haka ni yanzu na riga na shiga wani sabon duniya. Na samu wani attajiri ne ake ce mishi Saraki. Duk da haka makin ga ni ba dan Allah nake son shi ba, saboda kuɗin nake son sa, amma na ga miki baya ganewa, sai tula min yake. Haba kawata gaske dan naga kin yi. Ai ba za ki gane ba ma, wallahi ba za ki gane. Ina ko zan gane, na koma gida an sani kulle. To ba sai ki ta kullen ki ba, ni ina nan da Saraki sai abin da nace. Wallahi sai ko mace baya ka duk mata baya ka. A ce zan ga Sarakin nan yi mishi suna Allah da Annabi. To ki ina ki ganshi balle ya soki, inda zaki ganshi ko ido hudu da mata baya yi. An ba bakin ciki irin naki ba, daga baki zance kawai ga yanda nake samu sai ki ce ke ba, to ki ji ni din ma ba dan Allah da Annabi nake son sa ba. Ban gane ba, kina nufin baya so ne. Ba ko yana son ki to kin ma san shi ne balle ma ce yana son ki. Au to in lokaci yayi ai zan san shi, kika sani me Allah zai yi nan gaba. To ai abinda Allah zai ya riga da yayi, ya riga dan da Saraki, ni kuma sai ja nake. Kuma ni kudin nan janta nake kawan babu gobe. Za mu ja kenan. Okay, ni sai yanzu na gane abin da ake hasada ne. Sai yanzu na gane abin da ake bakin ciki. Ai ki kawata ce, don me yasa miki hasada da bakin ciki? Ina nufi idan kika jawo kika dawo gida sai na zo mu raba. Shi nake nufi fa. To, in ma hakan ma kike nufi da ni dai na ga miki ni bana so, saboda na ga alama kin kina shishigi. Yan Saraki zai hada mu. Sarakin. Ni ko ma menene ki je ki shi ba kallon mata. Ni ko ba san sa nake dan Allah ba, wankan sa nake, kuma wankan ina nan ina ta wanka. Saboda haka ga hanyar ki ga hanyata, saboda ni ba zan shiga gona ɗaya da ke ba. Ke in zaki zo na a zaman kawaye a zauna zaman kawaye, an kuma za a zauna a zaman rivals ne kuma sai dai mu buga, ni ba ruwa. Kada ki bari na Saraki. Ra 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 ra. Saraki.
a sai luba yake ba sai kin ne sai ba tunda Allah ba sa ga ta ku yawo ai yau ai tsuntuwa na yau ashe din shi matan nan na dauko wacce na dauko wacce ake muna ta fata lokacin mu ne a banza kawai daga zama ga wani mai shayi ni ba fa harkar shayi nake ba wallahi sai ce mun yi sai na ji labarin wata wai digin biya sai luba na ce to kowace ce da saraki ta dace hakan ne yasa wallahi na ji jiki har sakwato da dai ba wai nan ne garansa ba ashe lokacin ta je can shan iska yau dai ga sai luba ga saraki ranka da sani kina lafiya lafiya lau saraki ya hanya alhamdulillah sunan mu Saraki. wato daga jin wannan sunan ko ba a ce komai ba na san za a yi zubin kyau ranka shi daɗe don ma baka ji mun hada idanu da kai mun yi face to face eyes to eyes ba ka sha mamaki da ka ƙara tabbatarwa lalle ne sai loba kanwar gimbiya sama lokaci wacce ake mai kirari da girl with golden eyes, girl with Coca-Cola shape, girl with long hair advantage, pretty beauty kuma young lady went in town. to sai duba na ji daɗin ziyarar nan da ke kan saboda haka ina ganin in ba za ki raina ba ga wata 200,000 nan na baki ki yi amfani da ita domin sayan lemu a godiya take yi godiya take Ya na kiran ka shi daɗe. Amma dai kina yi sanyi an jefa kaza da gishiri. Ƙaunarka da soyayya ka ita ce a tattare da ni. Ba 200,000 ce matsalata ba. Ni dai burina da fatana da bukatata ka juyo ka kalle nan kalle ka haɗa idanun tare. ainihin su ma a ce labai ka juyo dai ka kalli zai luban nan na ji ka ci wani suna wai sai luba daɗin sunan ne ya tabbatar min da ingancin cewar sai luba ta cancanci miliyan 2 daga gare ni na baki miliyan 2 Girma ya ƙaru kenan wai fiyo da gwaiwa mukami a sama mukami a ƙasa. Thank you and God bless you. to amma ba komai Gaskiya ne ai ta Sainuba din ni shi hakan amma kuma yayata ita ce babbar yamma wacce muke ji da ita dan ni ban ma kama kafarta ba ita ce Samaluka Gimbiya Samaluka. sai luba kike yin magana kamar marubuciyar littafi na daɗe ban ji mai magana irin ki ba darajar haka na ƙara miki miliyan 2 Making 3 million. Godiya nake saraki. Godiya nake sosai na ji daɗi. Kuma wannan shi ake kira matsayi wai hammata a duraya. barkwancinki ya burge ni na ƙara miki miliyan 1 Ka shi daɗe saraki. Godiya nake Allah ya saka da alheri kuma ma ware to baƙi nake wai kwana da mai sille. jin daɗin maganganunki da kuma darajar wannan suna da na daɗe ban ji ba tun muna yara ana karanta min littafi na ƙara miki miliyan 1 Na gode saraki. Allah saka da alkhairi. amma baka jiyo kakan da sai luba ba sauki ba aboki na kan jiyo ka to ni bare sai luba ki yi haƙuri amma kin same ni cikin uzuri na ina son in ga mutane da dama amma duk lokacin da nake buƙatar ki za ki ji sagona ke ne ba wani yan biya Godiya nake. Ranka shi daɗe saraki. Na gode madalla kuma ina cikin farin ciki. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara matsayi da mukami. Na gode.
so ka san ai na yi mutuwan ga ma kai saboda kanina ka san ji ma an kwanta ba yana nan ba lafiya zan nan biya asibiti da dare sai yanzu godiya nake saraki godiya ne saraki ra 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 saraki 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 kaki kana san alaman ne ba to ki ai je ko na abin ka ba to na san shi ne to shi ne je to wannan sabon naka wannan bace bace ba ma ka wani yazo ba to haka bari in ga ma wannan harkar ne ya ka harka haka ne yawa miliyan nawa yace biyar alhamdulillah za ka karɓi miliyan 1 zan karɓo 4 tun da kake wanka ta ganin miliyan 1 ka taba kai ba sai ka ce dan gidan guntul ma'azu ko guntul waye ko kamar ya za ka gaya mana wannan maganar na taɓa ganin miliyan 1 ka kare na kanka hankali to nake so ma kira ne yayi kamar ya me nake nufi tambaya nake ne yana mun hankali za ka yi ai kawai mutuncin duniya ne ma a 50-50 ka ɗau 2.5 ɗau 2.5 Allah wallahi kai bar ban gama ba ni ba oke kama ce ga ba ai mana idan tabbatar ma ne to bar gama na madi ba tsoron ka nake ji ba to ni tsoron ka nake ji wallahi zan yi mamaki ka ka bar ban gari ni zan yi hakura ai na san wani ke sana madi dan sai kuma an gaya ma to menene ga masa mana in ma ka ga masa ai kai ta kwabe ba ne ba ni ba karkashin sa nake ba ni zuwa nake sai in kwarwa daga murya aji Allah wallahi yanzu ma buda bure ma buda kura okay 50 ba ta da wannan ma kawai ai ni fita ne daga siga ta ɗa namiji fitsararre iri na mara kunya na fita daga siffata na kasa ni sa kayan mata har da wani jan baki da wani attachment za ka rena mun hankali kai ka isa an ya kamata ma in ma Allah ya isa da ka sa ni shigan mata wallahi ma here ya mu kawai ban sunan ka wani wai na mali dan manzon Allah to ya kai ni ba na wada bane to in kana so ka ce Babson da Prince to ya muri ko butar da ma Allah mu je Babson da gannan ma za a mai waran ma kayan ta Allah ko ya ka hadala mu je kai ma dala na san daidai ni zan ci gasa kuma yana kin shigo ne ko duk zuwan kishi ne a'a ba komai ya kamata a ce kin yi magana ga kyau ga gashi natural beauty ni ai duk jin ku nake in yazo dole ma ni zai dauka kowa ya gama to wanda dai aka ji ta kan shi ne duk na san ya bar gurin nan ni zai zaba ai kwa gama kanku ake ji duka jin ku nake dan sai na fitowa yana kallo na san ni zai zaba lafiya da sannu abin da ya sa na sa aka tara ku ɗana ya kai munzalin aure ne amma abin bakin ciki ya kasa fitan mai da yarinya ɗaya wacce zai aura shi yasa na tara ku duk wacce ta jawo hankalin shi har ɗana ya zaɓe ta matsayin matar da zai aura na yi alkawari zan bata naira miliyan 100 ta sai kan daki bayan an ɗaura aure zan sake bata naira miliyan 100 ta zaɓi ƙasar da take so su je Hollywood da ɗana
ina Jafaru. Jafaru. Idan sun gama kowace ka bata 100 ta sha ruwa a hanya. A to ku Allah ya taimake ku. Duk wacce ta gama sai ta biyo ni ta karba. Ina daga waje.